kake tunani idan an fule ga wannan jarabawa ta wallahi akwai matsala ni kai na abin da nake tunani saboda gaba ɗaya result ɗin nan ya zo ba ne sai an fara kuma wani ran da abun ma ya ban ba kai mu kuke tattaunawa kai mu ga kai ba abin da kake gaba ɗaya ma kuka je banda shirme da shashanci ba abin da kuke yi a makaranta kuna sa mutane suna wasting kudin sa banza a wuri shashashu yanzu karatu shine rayuwar dan adam kai mu gana ka kafi shi saboda haka a kiyaye karatu shine abu da zai sa ku kai gaci duk mutumin da baya karatu to karshe za ka tsince shi a gona yana da yawa saboda haka ku kiyaye kun gane ko ni zan tafi ofis saboda akwai ayyuka suna can suna jira kai waya abun fa ban mamaki waya na ga iyali ka bayan kwana biyu kamar kai ba waye ba ne ina kwabar nan 200 na zaro na sa a ciki kai haba shi yasa kenan ni dai na ga ba bai fasa wasa kake wani na tsaya ga abin da kai ka ce baka san an kula ba ka ce cin hanci gaba shi mu ce wajen